Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo wanda nake so yi bayani PyMinet da kuma sauran bayanai kamar na lock off na Pi da lokacin da za ka yi locking na za ka kulle Pi naka ka ajiye. So mutum ya shiga Pi nashi ya zo ya danna nan, idan ka danna nan dot sai ka zo wajen Minet nan. Bayan ka danna Minet kamar yadda muka yi bayani a bidiyo na baya can, so yadda za ka yi ka zo nan ga mun yi bayani dai akan waɗannan abubuwa. Yanzu dai bayanin da zan yi takaitacce ne kuma akan Pi lock configuration. So jama'a ku tabbatar kowa ya yi ready akan wannan Pi lock configuration nan. Ka zo nan bayan ka danna shi ga abin da za ka gani. Za ka ga a nan wajen an ce 90% kuma lockup duration ɗin za ka gani lokacin da za ka kulle shi ɗin 3 years. To jama'a idan mutum karfinsa bai kai ba fa, ta yaya za a ce kuma gashi nan fa check automatically lockup portion of my Pi when it is transferred to Minet for mining boost. Wai idan ka yi saving nashi a nan mining naka na Pi nan gaba ɗin da shi ne za ka ɗan samu Pi. Misali idan ka yi locking Pi naka guda 100, idan ka yi locking Pi naka guda 100 zuwa shekara 3, to za su baka Pi 441.37 abin da za ka samu kenan. So mutum kwata-kwata 100 idan yake da shi fa ya zai yi. Kuma fa lockup nan ina gani it is almost a necessary ne, kuma suka ce it is irreversible. Idan ka seta shi ba zai yi ka koma baya ba. Shi yasa na ce to bari in yi mana bidiyo a kai. Abin da za ka yi idan ka zo za ka yi lockup ɗin ka tabbatar ka kawo shi zuwa 25% ɗin nan. Za ka ce kashi 25 shine minimum nasu. Kashi 25 na Pi ɗina, misali idan kana da guda 1000 ne, za a kulle maka guda 250 zuwa shekara 3. To idan ya kai shekara 3 da abin nan ga abin da za su kama, ga percentage da za ka kawo. Wato kenan idan 250 ɗin ka rufe shi zuwa shekara 3, abin da za ka samu zai zama 200 da koko 10 koko da 20 kenan jama'a. So jama'a sannan kowa ya kula, kuma lokacin da za ka yi locking ɗin kar ya gaza ka ce shekara 1 ta kacal. Kuma 25% ɗin kar ku manta ku mai da shi ku kawo shi ƙarshe nan. Za ka kawo shi ƙarshe ka jawo shi dot nan, wannan dot ɗin ka kama shi ka ja shi ka kawo 25%. Kuma nan kar ka kai shekara 3 ka kawo shi shekara 1 kacal. Idan ka kulle wannan daga baya, idan ka yi tunani ka ga Pi naka kana so ya baka kuɗi a gaba can, in kana so ka zo ka kara dan. Bayan ka seta wannan sai ka zo nan wajen ka danna save ɗin. Idan ba haka ba, idan ka bar shi a yanayinsa na da ɗin, sai ka ga gashi nan lockup updated sun riga sun bayar successful kenan. Idan ba haka ba, idan ka bar shi a asalinsa na da kamar haka kenan, wato kaga sun yi checking nan wajen nan, mai yiwuwa automatically za su kulle maka Pi ne. Dan na ga wani bayanansu a cikin wajen chat room din nan. So jama'a ku kula da Allah, kowa ya shiga ya seta zuwa Pi nashi nan wajen ma a seta shi zuwa 25%. Nan wajen kuma ka kashi 1 year ko 6 months. Kaga yadda percentage ɗin yake raguwa. Nan gaba ba mining na daily za mu yi ba. Idan ka kulle shi za a sake baka wasu Pi ne da sauransu. Yanda mining speed naka ɗin automatically nan gaba zai tafi kenan. To Allah dai ya taimake mu gaba ɗaya. Kowa kar ku gaza da Allah jama'a, ku yi mana liking, ku yi mana subscribing. Kuma duk wanda ma bai samu an hada mar Pi ba ko wani ba, a yi kokari a hada masa koko kafin launching nan ya samu ko Pi guda 3 ne ko guda 4 ne ko guda 10 ne ko ma kai ɗaya ne ko rabin Pi ne ya samu. Dan Pi sai ta ba da mamaki insha Allah. Ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, kuma ga sama can alamun yana nunawa sababbin bidiyon da muka yi akan Pi network da sauran wasu cryptocurrency da kuma
wasu airdrop da sauransu. To Allah dai ya taimake mu gaba daya. Ku yi mana liking, ku yi mana subscribing kuma ku yi mana sharing bidiyo ɗin nan ya tafi ko ina don mu yi growing channel namu da sauran abubuwa gaba daya. Na gode, wassalam.